Masu kallon mu assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani kamar kullum ni naku ne, yau muna tare da babban baƙonmu mai suna Honorable Muhammad Goza a gidan TV mai suna Who is talking, ma'ana wa ke magana. Honorable assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Barka da zuwa gidan TV mai suna Who is talking. Barka dai, ina godiya da gayyato ni. Masha Allah, muma muna godiya da amsa gayyata. To, da farko kafin mu je ga asalin topic namu da zamu tattauna a kai, masu kallo za su so su san da wa muke tare, ma'ana wane ne Honorable Muhammad Goza? Za ka iya faɗa mana waye ne Muhammad Goza in brief a taƙaice? To, kamar yadda ka tambaya wane ne Honorable Muhammad Goza, ni ɗin ni ne, domin Tabbas. ni ne Honorable Muhammad Goza wadda ya zo daga Gyalzarma, ko in ce ɗan Gyalzarma. Ni mutumin Gyalzarma ne haifaffe, kuma na yi dukkanin rayuwata ta yarinta a cikin garin Gyalzarma, wanda baya ga nan na fita na yi sauran rayuwar a yawo. Abin da ya sa na ce yawo shi ne, yau ina nan gobe ina can, don daga nan na taka na je har Lagos. Har Lagos na je neman ilimi, domin duk inda ka je ka samu wani abu wanda da ba ka da shi. In ka ce neman ilimi kamar karatu ko ko? A'a ba karatu ba. Na ɗan je wani program ne wanda a cikin wannan abu da na je na samu abin da an ce tafiya mabuɗin ilimi. Yawwa, so wannan shi ne a taƙaice. To, a ina Honorable ya samu asali, ko ko dai kawai suna ce, ko kuma Honorable ɗin Honorable ne? Za mu so masu kallo su san ya aka samu Honorable. To, Honorable dai da Hausa, ko da ban san ma'anar ba, ko na sani baya wuce girmamawa. Duk lokacin da sunan mutum ka ji an ce Honorable, to Honorable girmamawa ne. Shi kuma girmamawan akan same shi ne mafi yawanci an fi tsintar sunan a siyasa. So da haka ni na yi takara. A lokacin da ake buga poster, billboard da wasu abubuwa makamantan waɗannan, idan mutum ya yi takara, a farkon sunansa akan sa Honorable. Honorable Mai Malabu, Honorable Idi Barde Gubana, Honorable Ciwo Mabuwa Mashiwa. Honorable ɗinka dai mai asali. A gaskiya ni Honorable ɗina mai asali. A wace party ka fito neman takara? Na yi takara na House of Assembly ne ta Kudu a jam'iyyar SDP. Wanda Allah da ikonsa ban kai ga zaɓe ba, gwamnati ta tsorita da ni, don tsorita ta yi da ni. Domin duk lokacin da ka ji mutum ya ce a yi musanya nashi ya rena, duk lokacin da mutum ya ce ka bar naka zo mu haɗu akan nawa, yana kokwanton za ka iya ba shi matsala a naka. So da haka gwamnati ta neme mu, ta zauna da mu, ta roƙi alfarma kuma muka yi mata. So ban shiga takara, ban shiga zaɓe ba. Amma dai bai wuce saura sati biyu a yi zaɓe ba, na bi gwamnati. Ina fahimce ka sun dakatar da kai ne saboda za ka ɗan musu wani kamar sun ga dai kamar cewa za ka yi wani abun da ya dace, suka dakatar da kai suka kawo nasu kenan, ko ko dai kawai duka aka hana ka, kuma ko wanda aka ajiye a wurin? Kowace jam'iyya tana da ɗan takara. PDP tana da ɗan takara a wani lokacin, APC tana da ɗan takara, don SDP kuma ni ne. So da haka a lokacin PDP sun neme ni da kuɗi ma na ce ba zan yi ba. So daga baya su APC suka haɗa da wasu manyan mutane da nake jin kunyar su, wanda suka ce in bar abu zan bari da kar su mun gori. Saboda in na bari gobe ni zan musu gori, in barin da na yi bai min rana ba. So aka haɗa da irin waɗannan mutanen suka lallaɓe mu, kuma muka lallaɓu, suka ba mu haƙuri kuma muka yi haƙurin. Muka zo muka haɗu muka bi gwamnati gaba ɗaya, har Allah kai ga gwamnatin nan ta yi nasara. Masha Allah. Kana siyasa, wane ne mai gidanka a siyasa? Ina da iyayen gida a siyasa da yawa. Domin idan an ce uban gida, shi ne ake nufi mentor, shi ne wanda kake so ka ɗabi'untu da ɗabi'unsa, ko ka alaƙantu da ɗabi'unsa. Idan aka dawo nan cikin gida, ta fuskar jajircewa, zama jangwarzo, zama namiji,
zan so na ɗabi'untu da Honorable Baba Usman Gyalzarma, National President na Miyatti Allah Tafidan Gyalzarma, domin jajirtacce ne. In aka je ta fuskar rashin tsoro, zan so na ɗabi'untu da Sani Fema, Honorable Sani Fema, domin mutum ne da ba shi da tsoro, wanda ko ina zai iya da manufarsa, baya tsoron kowa. Ta fuskar kyauta, ta fuskar kyauta zan so na ɗabi'untu da Honorable Garba Shaibu. A matsayina na yaro ɗan siyasa, dole akwai mutanen da suke birge ni akan harkar su ta siyasa. Wacce zan yi siyasa zan so a ce na ɗauki halin wane da wane kuma halin su bai mun ba. Wannan shi. A cikin abubuwan da ka lissafa ka kira gwamna. Ko kana ta abin da ka ga a yanda siyasa ya zo matso, me za ka ce akan gwamna ma'ana Mai Malabu His Excellency? To, gaskiya ina jajanta ma al'ummar jihata ta Yobe, domin ya zama dole za ta yi rashi. Domin a baya Yobe ɗin ba ta yi mutumin da ya shugabance ta ya taɓa ko'ina kuma yi komai da ake so. Kana kake jin daɗinsa kamar sa ba. To kaga wannan abin jajantawa jihar ne, domin ba a san wa zai biyo bayansa ba. I could remember lokacin da Mai Malabu ya zo jihar Yobe a shugabana, babu wani mutum ɗaya a Yobe da yake kyautata masa. Dan ya ni duka in mun zauna muna zagin sa, muna masa kallon wanda kawai zai zo ya dagula abin da ma aka yi a baya ya tafi. Cikin ikon Allah, shi manufarsa daban da tunaninmu. Sai ya zo ya yi abin da ba a tsammani, abin da jihar ba ta taɓa samun irinsa ba. Saboda haka gobe na Allah ne, kamar yadda na ce maka. Allah na iya kawo mana wanda ya fi Mai Mala, Allah na iya kawo mana kamar Mai Mala. Amma dai ba ma addu'ar Allah ya ba mu wanda ya gaza shi. To masu kallon mu, har yanzu dai muna tare da shi Honorable Muhammad Guza, wanda ke sunansa ba wai inkiya ba ke, sunansa shi Honorable ɗin ne na asali, ba ɗorawa aka yi ba. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan gidan TV mai suna Who is Talking, ma'ana wake magana. In muka bar layin siyasa muka dawo ɓangaren rayuwa, abubuwa da yawa sun faru. Wane ne abokinka da ɗaya na nufin ma'ana best friend? Sunansa kake bukata? Yes. Muhammad. Wane Muhammad? Ni ne. A best friend naka, kai daban. Wato abin da ya sa na ce ni ne, ka ce everything. In an ce everything ana nufin gaba ɗaya. Gaba ɗaya na nufin ni kenan, domin ni ne nake kyautata wa kaina. A takaice ba ka da best friend. To, in dai wanda na faɗa bai maka ba, ba na jin za ka samu wani kuma. Domin da Hausa. Ni yanzu ka tambaye ni waye best friend ɗina. Da Hausa kuma na baka amsa. Ka tambaye ni waye best friend na san wannan. Ya ka bari, ni ba zan tambaye ka ba. Wai na tambaye ka ba, kar ka damu. Na yafi maka tambaya. Ina so ni na maka example ne yayi. Ni yanzu ni ne kake mun tambayoyi. Ka ce mun who is your best friend? Ba ma tunan ce wani ko wacce. That's it. Karamin yaro ka zama best friend, karamin yaro ka zama best friend. Kawai wanda ka gani mu'amala ka da shi. Ka kira Gyalzarma. Akwai abubuwa da suke dan faruwa a bangaren siyasa a Gyalzarma, wanda ran ce akwai matsaloli da suke tafiya a harkar siyasa. Za ka mana fashin baki a kai. To, abin da yake faruwa a Gyalzarma wani abu ne wanda a kowane lokaci mukan yi addu'a Allah ya nuna mana ƙarshensa. Matsalar Gyalzarma ta farko, na farko kuma shi ne mafi girma, shi ne rashin zaɓaɓɓe ɗan gari. Domin yau Gyalzarma ba ta da local government chairman. Gyalzarma ba ta da majalisar jiha. Gyalzarma ba ta da House of majalisar tarayya. Gyalzarma ba ta da senator. Gyalzarma kai advisor ma babu a Gyalzarma. An hana ta ne ko kuma ta ba ta nema? Gaskiya in na ce hana ta aka yi, ai sauran ma ba zaɓuɓɓun su aka yi ba. In na ce nema ne ba ta yi, ai ina cikin wanda suka nema. Abin da yake faruwa shi ne yanzu muka ɗauko yanzu, aƙalla za ka samu mutum sun kai 7 a cikin Gyalzarma, wanda duka sun fito sun ce su ɗan majalisa suke so. Suke bukata. Mutum 7.
ya kai mutum 7 a yanzu haka ko 7 ko ƙasa da haka. A yanzu haka ko a baya? Yanzu zancen da nake maka a tunkarar gaba da muke. So mafiya yawancin matsalolin da suke damun Gilderma aka samu lokacin zaɓe in ya zo sai a sami 'yan takarkaru ɗaya daga unguwan can ɗaya daga kuma kowanne ƙabila suna ƙoƙarin su boosting ɗin ƙabilar su ya tashi ya yi takara. Idan ƙabilar su ta ce su za su je su goyi bayan ƙabilar su, sai ɗan wancan ƙabilar ma ya fito sai su ma su goyi bayan su. Wanda shi kaɗai ba sai su sa shi ce. Wannan ƙabilar duk yawan ai ba ƙabilar da ta kai Fulani yawa, amma ba su iya haƙura da kai ga ci ba in aka bar su su ya ƙabilar su, domin ƙabilanci abu ne da addini ma ya yi watsi da shi. Hasali ma addini ya yi gargaɗi, matuƙar gargaɗi ga masu haifar da ƙabilanci. Don ko wanda aka ce ya mutu a wajen yaƙi na ƙabilanci, in dai a faɗan ƙabilanci aka kashe mutum, ɗan wuta ne. Wanda ya kisan da wanda aka kashe, malamai suka ce ɗan wuta ne. To amma abin da ya fi tasiri a Gilderma shi ne ƙabilanci. So akan wannan muke ta addu'a kullum muke ɗan Gilderma ƙabilar mu ba ɗaya ce da shi ba. Yana da alaƙa da ƙabilata kuma ya ɗauke ni ya ja ni a jikinsa. To muna addu'a ga dukkanin waɗanda suke su ne idon garin su cire maganar ƙabilanci. An zo ka ɗauko Sani Fema wanda hakan zai magance mana matsalolin da muke fama da su irin na cin ruwa, irin su rashin ruwan sha, irin su rashin yin aikin matasanmu, irin su suna nan da yawa wanda an tafi an bar mu akan waɗannan harkoki. So a taƙaice haɗin kai ‘yan Gilderma suke buƙata, manyansu da yaransu, domin ganin sun ciyar da garin gaba. A cire maganar ɓangaranci ko ƙabilanci wanda wannan ɗin kuskure ne. Yau in ka duba ka ga fadar mai martaba sarkin Gilderma, muƙamin da suke fadar duka ƙabilarsa ne. Ya yi ta cin ya ɗauko ɗan ƙabila kaza ya ba shi title, ya ɗauko ɗan ƙabila kaza ya ba shi title. Don me? Ya yi ne kawai don ya haɗa kan garin. Masu wannan ƙabilanci. Wannan masu title ɗin ni ina ƙabila kaza kai za su haɗu gaba ɗaya a dunkule a gabansa. Don me? Don su fitar da garin a ƙangi da yake ciki. Amma ba su amfani da wannan kawai. Kowa yana jin cewa da abin da ya zo ta wajensa ɗan ƙabilarsa kawai shi ne nashi. Muna godiya ƙwarai da aniya. Masu kallon mu kun ji abin da Honorable ya ce, musamman wannan mutanen yankin ta Gilderma wanda suke neman kusan mutum 5-7 abu ɗaya. A shawarar da ya bayar a raba ƙafa, wannan ya nemi wannan saboda me? A guje wa matsala. Sannan masu ƙabilanci a yi haƙuri, addini, yare da waye duka a haɗu a zama ɗaya sai a ci riba, sai a gyara dukkan matsala. Ku ci gaba da biyo mu a wannan gidan TV namu mai suna Who is Talking, ma'ana wa ke magana. Ƙwarai da aniya muna godiya da bibiyar da kuke yi. Honorable Muhammad Guza muna godiya. Nagode. Thank you for coming. Nagode. Thank you for attending. Nagode. Thank you very much. Allah ɗaga darajar wannan gidan. Amin ya Allah. Allah cikin iyaye. Amin, nagode. Masha Allah. Thank you very much.